Sai ka rubuta. A'a. A'a. Sai an yi albashi. Ban yadda ba. Ta. Wallahi ka rubuta. Wallahi Kar ka yaga min riga. kuɗi na za ka ba. A'a. Zan ragargaje. Ni na wuce ka ragargajen. Riga fa ba ta riga ba. Wallahi zan daka ka. Kware fa. Wallahi zan Na ka mata amma ba ka makilin. Kai. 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 Bashi da Kai ina mai kai da. Bashi da. Ne. Gani. Dan na dauka hanka na ce ka rubuta. To dan ibe ba ni. Ya isa ka ba ya isa. Ba ruwanka bajni da shi. A'a. Sai fa ka ban kuɗi na. Gware ya. Sai fa ka ban kuɗi. Kai. Wallahi zai. Kuɗi kai. Ba ruwanka wallahi ba ruwanka. Eh. Saushi. Haba Ibro me haka. Nama. Me. Wai wannan dan matar wai daga dangar na sai kayansa na ce in rubuta sai an yi albashi za. Me ka saya? Kayan nan na zo na ce nawa ne kayan nan. Wai 200 na ce sata za ka mu. To ba shi. Ya? Hadda 50 ka Ta haɗa na ce in rubuta. Ba zai rubuta. Hadda 50 ka Ai haɗa. ba ai albashi. Ai kuna ɗaya daga cikin wanda muka shiga aikin sa ido a duniya ba shi kuɗin sa. Wallahi ko kai ka albasu mu ina da inda zamu hukunta ka ba. Wajen wa? Shi mu mun san inda zamu kai ka ai. Wajen wannan? Wajen baban Abdullahi mai gwanjo? To mu ka san hukuncin wajen ba shi kuɗin sa. Wallahi hukuncin albasu Amma ka ka san. ce min mutunci. Ba shi. Mutumin nan kana son ka gane babansa ka bari shiga kasuwa duk wanda ya fi tsoho shine ubansa Abdullahi mai gwanjo. To Kana daga kai duk wanda ya kera kowa to shine baba wannan Abdullahi. tsarin malam ba shi biskit ɗinsa. Hadda 200 ya haɗa. Duka kai wajen